Masu saurare da fatan an waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce an yi nasarar dakile ayyukan Hamas a yankuna da dama na arewacin Gaza bayan shafe wata uku ana gwabza fada. Kamfanin jiragen sama na Alaska ya ce ya dakatar da zirga-zirgar jiragensa nau'in Boeing 737 Max 9 18 domin a duba lafiyarsu. A Najeriya ana ci gaba da cece-kuce game da batun wasu kudade da suka kai kusan naira miliyan 600 da ake zargin an fitar da su daga asusun gwamnati ba bisa ka'ida ba. Mutum wanda shi ba gwamnati ba komai ba a ce zai bude asusu a sa abin da ke kira project account, za a zuba makudan miliyoyin kudade a cikin wannan asusun wanda shi da kansa auditor general ma bai zai sayar da kudin ba, kuma aiki da za a yi da kudaden nan ba za a yi su ba. Har wa yau a Najeriya za mu leƙa jihar Borno inda matasa suka bullo da sabbin hanyoyin shan kayan maye. Wasu su suka rinka samun wata dabara sai su ta tsari ne su aje shi ya kwana kamar 5 ko sama da haka. Idan suka ɗauka suka sha sukan ji wannan kamar sun sha wasu ƙwayoyi. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotanni sai na fara karanto labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi nasarar dakile ayyukan Hamas a yankuna da dama na arewacin Gaza bayan shafe wata uku ana gwabza fada. Mai magana da yawon rundunar ta IDF Admiral Daniel Hagari ya ce an kashe Falasɗinawa kusan 8,000 a yankin, yana mai cewa yanzu Isra'ila ta mai da hankali wajen kakkaɓe Hamas a tsakiya da kuma kudancin Gaza. Ana ci gaba da artabu a birnin Khan Yunis da ke kudancin yankin, inda Isra'ila ta ce ta kashe mayakan Hamas da dama. A wani bangaren kuma sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken, wanda ke ran gadin mako guda a yankin, ya ce Amurka ta mai da hankali ne wajen hana yaduwar rikicin na Gaza. Sai dai ya ce yana da matukar muhimmanci Isra'ila ta tabbatar da tsaro a arewacin kasar, inda Hezbollah ta harba rokoki mafi yawa daga Lebanon tun bayan barkewar yaƙi na Gaza. Kamfanin jiragen sama na Alaska ya ce ya dakatar da zirga-zirgar jiragensa nau'in Boeing 737 Max 9 guda 18 domin a duba lafiyarsu. Ɗaya daga cikin jiragen ya yi saukan gaggawa a ranar Juma'a bayan da tagarsa ta ɓalle ana cikin tafiya. Video footage shot on board shows dangling masks and a huge gap where the Wakilin BBC ta ce bidiyo da aka ɗauka a cikin jirgin ya nuna takunkumai suna reto daga sama da kuma wani ƙaton rami a inda ya kamata a ce tagar jirgin take. Jami'an kula da lafiyar jiragen sama dai sun ba da umarnin dakatar da jirage nau'in 737 Max 9 da dama na wucin gadi. Ana ci gaba da kada ƙuri'a a babban zaben ƙasar Bangladesh, wanda ake kyautata zaton shugaba mai ci za ta lashe. An tsaurara matakan tsaro inda aka jibge jami'an soji da 'yan sanda 800,000 biyu bayan yawaitar ayyukan zagon ƙasa a yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaben. Polling stations were set on fire, but we don't know who is behind it. Wakilin BBC ya ce an banka wa rumfunan zaɓe wuta, ba a kuma san waɗanda ke aikata wannan ɓannan ba, an kuma kai ma wasu 'yan takara hari. Jam'iyyar Awami mai mulki ta zargi 'yan adawa da ƙaddamar da ayyukan ta'addanci, amma babban jam'iyyar adawa wato BNP wadda ke jagorantar ƙaurace ma zaɓen ta musunta cewa tana da hannu a tashin hankalin. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar FBI ta Amurka ta ce an kama wasu mutane 3 da ake zargi suna da hannu a kutsen da aka yi a Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021, wanda magoya bayan Donald Trump suka aikata. Waɗanda ake zargi wa maza 2 da mace 1 za su bayyana ne a gaban kotu ranar Litinin. Da yake magana yayin wani taron yakin neman zaɓe a Iowa a ranar Asabar, Mr. Trump ya sake nuna juyayi ga waɗanda aka ɗaure a gidan yari sakamakon kutsen. If you're a certain person, you don't even get in trouble. But if you're with us... Ya ce idan kai wani irin mutum ne ba ma za a kama ka ba, amma idan kana tare da mu za su kai ka gidan yari. Ku kalli abin da ke faruwa da mutanen 6 ga watan Janairu. Gwamnatin mulkin sojan a Nijar ta ce sojojin ƙasar sun daƙile wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a kusa da kan iyakarta da Burkina Faso. Ta ce wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun kai hari wani sansanin soji a yammacin yankin Tilaberi wannan ranar Juma'a. An kuma kai hare-hare ta sama, inda rundunar sojin ta ce a ranar Asabar ɗin da ta gabata
yayin wani samame da aka kai a yankin. Jami'an sintiri sun gano fararen hula da suka jikkata a wurin da aka kai hare-haren ta sama, amma ba ta ƙara ba da wani cikakken bayani ba. Nijar dai da makwabtanta Burkina Faso da Mali sun daɗe suna fuskantar matsalar 'yan bindiga. Lokacin labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. yanzu kuma sai rahotannin da muke dauke da su a cikin shirin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi nasarar gurgunta kungiyar Hamas a yankuna da dama na arewacin Gaza, kuma yanzu za ta mai da hankali a kan wasu yankuna na kudancin zirin har sai ta cimma burinta. Isra'ila dai ta bayyana hakan ne a yayin da ita ma Hamas ta fitar da wani sabon bidiyo ciki hadda na mazan nan 3 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su, waɗanda sojin Isra'ila suka kashe bisa kuskure a lokacin da suke ƙoƙarin guduwa a Gaza. An kuma ga hoton wani Bayahude na 4 da shi ma Hamas ta yi garkuwa da shi, wanda ba a san halin da yake ciki ba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gama da Hamas gaba ɗaya arewacin zirin Gaza, inda kakakinta Rear Admiral Daniel Hagari ya gaya manema labarai cewa yanzu dai abin da ya rage shine mayakan kungiyar na kai 'yan hare-hare ne tsilli-tsilli nan da can, kuma ba tare da kwamandoji ba. Ya ce Isra'ila ta hallaka mayakan Hamas kusan 8,000 arewacin Gaza, to amma BBC bata tabbatar da wannan ikirari nasa ba. Kakakin ya ce a yanzu Isra'ila za ta mayar da hankali ne akan murƙushe Hamas a tsakiya da kuma kudancin Gaza. Ma'aikatar lafiya a Gazar kuwa, wadda Hamas ke gudanarwa, ta ce sama da mutum 22,000 ne Isra'ila ta kashe a hare-haren da take kaiwa a zirin. Ruwan bama-bamai ya daidaita yankin, kuma yawancin al'ummarsa miliyan 2.300 sun rabu da mahallinsu. Amma kuma Isra'ila ta lashe takobin cewa za ta ci gaba da faɗan a yankunan tsakiya da kudancin Gazar har sai ta cimma burinta, kamar yadda ta ce. Ita kuwa kungiyar Hezbollah ta harba gomman makaman roka ne kan Isra'ila a jiya Asabar, a abin da ta kira martanin farko na kisan babban jami'in Hamas a Beirut a farkon makon nan mai karewa. An kashe Saleh al-Aruri a wani hari da ake zargi Isra'ila da kaiwa a babban birnin na Lebanon. Ga rahoton an gaida Muhammad Annur Muhammad. Sai yanzu kuma sai Najeriya, inda ake ci gaba da cece kuce game da badakalar wasu kuɗaɗe kusan naira miliyan 600 waɗanda ake zargi ma'aikatar kula da ayyukan jin kai ta fitar daga asusun gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, inda babbar akantar ƙasar ta yi bayani kan wannan batu cewa ofishinta baya biyan kuɗaɗe a madadin ma'aikatu da sassa da kuma hukumomi na gwamnati. Wannan da yana zuwa ne bayan da wata wasiƙa da ta fito take nuni cewa an biya waɗancan kuɗaɗe ne a asusun bankin wata mata ta haramtacciyar hanya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton. Yayin da ake ta cece kuce game da batun sama da faɗi da maƙudan kuɗaɗen gwamnati da ake zargin an tafka a ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai ta Najeriya, babbar akanta ta ƙasar Dr. Oluwatoyin Midian ta fito fili ƙarara ta ce ofishinta baya biyan kuɗaɗe a madadin ma'aikatu da sassa da kuma hukumomi na gwamnatin tarayya dangane da aiwatar da ayyuka da shirye-shiryensu, domin kuwa alhakin aiwatar da hakan a wuyansu yake. Babbar akantar ta yi wannan bayani ne bayan ɓullar wata wasiƙa wadda a ciki ake zargin ministar ayyukan jin ƙai ta Najeriya Beta Edu ta bayar da umarnin tura kuɗi naira miliyan 585,998,500 zuwa wani asusun banki na wata mata. Waɗannan kuɗaɗe kuwa an ce an ware su ne musamman don rabawa ƙungiyoyin masu buƙatar taimako a jihohin Akwa Ibom da Cross River da Ogun da kuma Lagos. Duk da yake dai, ministar ayyukan jin ƙan ta musanta zargin aniyar karkatar da waɗannan kuɗaɗe. Bayanan da babbar akantar ta ƙasa ta yi sun nuna cewa baya halatta a sa kuɗin wata ma'aikata a asusun bankin wani mutum. Abinda Awal Musa Rafsanjani, darakta a ƙungiyar Sislak kuma wakilin ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya, ya ce wannan al'amari wata matsala ce da ta yi ƙamari a Najeriya. Dan ba tun yau muka yi wannan binciken ba muka gano kan cewa wasu ministocin da kuma wasu ma'aikatu za su fitar da kuɗaɗe ta asusun gwamnati a je a zuba su a cikin bankunan kasuwa. Mutum wanda shi ba gwamnati ba komai ba a ce shi zai buɗe asusu a sa abin da suke kira project account, za a zuba maƙudan miliyoyin kuɗaɗe a cikin wannan asusun wanda shi da kansa auditor general ma bai zai sayar da kuɗin ba, kuma aiki da za a yi da kuɗaɗen nan ba za a yi su ba. Saboda haka in dai har ba gyaran aka kawo ba na tabbatar da cewa jami'an gwamnati
su daina buɗe waɗannan project account ɗin da za su sa da sunayensu, to za a ci gaba da wannan badakalar. Awal Musa Rafsanjani yana ganin dalilai da dama ne ke haddasa irin wannan badakala. Na daidai shine an mai da demokuraɗiyya wata hanya ce kawai ta satar kuɗi da kuma ƙin bindigokin da ya dace a ce an bi, don muna da